Maryam tafi, Hafsat tafi. A fagen soyayya Hafsat tafi Maryam komai, ladabi da biyayya kuma gata da tsara kalamai, da farinta na asali don ba ta yin karin mai. Zo ka ji aboki ta bani masauki, samun mace mai kamar Hafsat dina ba za a samu. Maryam mai ilimi ce don ta kere tsara ga arabu da boko, kuma ba ta nuna gadara, kuma kyakkyawa ce Allah ya yi mata sura, ta kera gawaye ba ta sani hawaye. Maryam makura ce malan jayi, Hafsat ku kara gaba. Aboki Maryam tafi, Aboki Hafsat tafi, Hafsat tafi. Maryam tafi, Hafsat san kowa, tafi karfin wawa, kuma gata da nutsuwa, kuma ta iya kulliya, ba ta sawo da ta fito ta kama da fatalwa. Maryam zinariya ce mai haske duka mata, kuma ga kamun kai ba ta kwalama a makota, ko yaushe ka ganta hanya ta zuwa makaranta, kuma gata da tsafta dan ba ta kazanta. Maryam ta kere wa kucaka dan yaro dudduba. Aboki Maryam tafi, Aboki Hafsat tafi, Hafsat tafi. Maryam tafi.